ce mini so ruwan zuma ne cikin zuciyar me yayi zaune sanke a zuciya wajibi ne cikin jikina da ruhi ne na faɗa miki kin bijinin jikina kawai ki bar ni na rayu da ke mai san ganin murmushi na karyayi mun zance babu ke ba ni zama wajen da ba ki tilasse na tsallake ai imani da san ki zana mace har zuwa 10 ta ƙarshe ba a dole a soyayya a birnin da na ce sai kai sai na kai 10 ta ƙarshen da burin in kwashe adashin domin na biya duka bashin kyautatawar da ka yi min tunda da san da shi wanda ya so ya yi min dabara ka sani zan kau da shi ya bi jini ya bi tsoka san ka ya bi har ma kashi ni aniya a san ka zan jure har zuwa 10 ta ƙarshe har zuwa 10 ta ƙarshe ban san mai gobe za ta haifa ba nai aniya ba zan barke ba ban san me za ki nema ba har ma na ce ba zan baki ba komai ka ce za na amince kamar ni ɗaya na dace kamar ido za su makance zuciya ko ta ɗimauce aljanna ta kike wata ke kuma zara ce idan har na mace du'a ki yi min har zuwa 10 ta ƙarshe